Zaki da zazana mai take dan mu. Kana da shi nan ne turo min ba wata matsala. Isakai mi waru wallahi alaji ne da damuwa ne. Amma ka karshe Zaki dan Musa ya zaki mama baba Mazajene ile mai kare kudi. Tashi a mika ka duka tashi mu. Ina so a taimaka min ne. Wallahi ina cikin musibu, ina cikin halin na matsi. Kuma na je gurin Alhaji Abba kan ya taimaka min ko aro ne bani, wai sai yan bula 100 tukunna zai ya bani. Bula 400 kama. Alhaji Abba nan na saman tudu. Shi ba shine na zo gurin ka taimaka min. To shi Alhaji Abba ko yaro mai jini aji ka aka ma bula 400 ai to Allah ba shi tashi wallahi. Yanzu mika da mun ka nema aran kuɗi. A wurin atani ya tashi. Kuma sauran sati biyu gashi komai ban aje ba. Shine nake neman taimako. Sauran sati biyu aran. Yanzu bari mu ga yanda za a yi. Shi ina tunanin ka san Malam Hudu. Malam Hudu shehi malamin masallacin nan babba. Na san shi. To kakka da mu. Dan turo mashi. Dan turo ma kakka da mu dan turo mashi. A kai tashi kakka da mu tashi. Kakka da mu ba ku. A kai do Allah ka daina kuka mu. Zai ni rabona da ganin Malam Hudu ma tun zana idan wagga sati biyu da suka wuce. To ai ina tunanin ma ina da noman shi nan ne ko nan ne nema. Wa alaikum salam. Nina Malam Hudu wallahi kwana biyu ni ma bani ganin ka wallahi aiki ne ya rika do Allah taho gida ka same ni yanzu ina nan kofar gida do Allah kai sauri hita nan kai yanzu do Allah kai sauri da wanda ake yi ma ya Alhaji wallahi ba ka da wasa kai dogarai ne yanzu nan ne na ka kira ka wallahi amma haka wallahi ai ina ce ina amma kana nan ne kusa ne ko ina ce islamiya ina ba ma yara karatu a tunda na ji kiran ka na san ta samu ka san rabon da mu haɗu tunda aka zana idan malam Tanimu lokacin da ka ciro kuɗi a makaranta ka dinga bari shi nan ne ha Alhaji na gode ai irin wannan kyautar sai masu halin kwarai to ba naka bane abun ga malam ka san malam Shehu nan kusa da gidan malam Dauda Malam Shehu na gane shi wannan gajeren nan ne ka gane shi na gane shi to shi yaka aure da shi da Allah nan da sati biyu to ai dama shi nake magodiyan wallahi shi nake magodiyan Allah ka bashi yana so ya taho guri na nan ne yana ce min wallahi bai da kuɗin yin komai to Allah ka bashi nan ne ka ce mai ya hakuri za ka bani hita banki ne da na ƙara amma ba matsala ranka dade ai sai in kai mai wannan in an je bankin an dawo sai a ƙara bani shi ma in kai mai a kakkara mu ba matsala Allah ya hakuri da wannan zai samu sakon insha Allah yawa ai kai mai kokari a hakan Kama kana garin ga? Ina gari wallahi. Ka tumbuki. Ido Allah ya aka shekara ɗaya kenan gaban da mu haɗu. Gashi an yi aure har yarinya ta haihu. Alhamdulillah. Wallahi amma an sa mai sunana, na mai da sunana. Alhamdulillah. Haka gaskiya ne. Ai lokacin bikin nan daman kaman kasan akwai abubuwan da mu siya ba. Daman 10,000 nan daga turu daman ba mu sai shinkafa ba. Shine muka dan aika na aka so mana shinkafa. Ni ka ce 10,000 da kai ko Malam Hudu. Shi do Allah ta no shi baka ai malam abun gana liman na aiko. Malam Hudu ba? Malam Hudu shine. No shi baka. Wallahi 10,000 ya kawo. 10,000 shi baka? 10,000 ya kawo. Shi do Allah ka tabbata maganan ga 10,000 shi baka? Ba 10,000 ya kawo, 10,000 ka bashi ai. Ka bani bukatar kira shi. Do Allah ina kuke? Na kuke. Kutai kun san malam wa galiman ko? Kutai ku kamo min shi. Tai ku kamo min shi do Allah. Ta ji amuwa. Ku je do Allah ku tai ku kamo min shi. What? Suwaye. Madani yadda da shi. Ya Alhaji. Wasa Alhaji. Sana Alhaji. Ka san mu ne ga aiki da izinin gaisawa da kai tsaye. Na sani Alhaji. Ai na ganka da kai da dakaranka sun tafi na dauka yaki aka so ma na gansu a fusace. Sai ka ce kana ni wala. Dama ni na aika nan ne a nemo ka
na ce ina neman ka. Ai gashi na zo. Na san abu alkhairin da za a fara. Duwa mutumin ga ka san shi. Salari mai kare gudun doki dan Musa. A ke? Zo nan. Ba ki iya gaisuwa? A lafiya lau. Tashi. Lafiya lau. Iyar yarinya. Hala kin ce ma mahaifinki aure kike so ko? Kai, yara ba ku da kunya. To hakan ma yayi. Ai hakan ma yayi. A dage ai auren. Auren yana da kyau. Shiga ki kira mun mahaifinki. Kira mun shigo? Sai in isar da sako. Hasan an ce an baka amana sai ka cika amana. Wannan yarinya da bakwai ni ce. Cikin ta yanda ka san randa haka yake. Dan kan nan dan kot. Allah ya tuba. Dan ta yi wata 6 a cikin kwalba. Ga shi ne yanzu ta zama budurwa. Ai hakan ma yi. A kana magalla. A kana magalla. A ba dan yi kasa bane. An lafiya. Lafiya la wallahi. Ya dalibai kuma. Ai alhamdulillah. Wato a kana magalla wa'azin nan da kai na satin da ya wuce. Kada in ce wa'azin da ne akan tashi alkiyama. Shi fa wa'ayin ke ga maka kai magalla wa'azin. Ai wa'azin da ne akan tashi alkiyama ya jijjiga jama'a. Ai alhaji ne aiko ni wajenka. Ya ce ya ta wajenka din nan za ta yi aure. Sakon ya iso kenan. To shikenan gashi nan. Nan 10,000 ne ya bada ya ce a baka. Duk wani abin da ya danganci kayan daki a daure a mata a ciccika. 10,000 ka ce ya baka? 10,000 ya bada ya ce a baka. Ko ka raina ne? A'a ba na raina bane. To addini an ce duk wanda ya raina kadan ko an bashi da yawa rainawa zai yi. Ka ji ja irin mutumi? Irin ku ne muke ta wa'azi a kan ku a kasan nan. Amma ba canji har yanzu ana ta wa'azi a daina rainuwa a daina wannan abu. Ranka ya daɗe ban gane shi ba mu da tafsiri gasan jama'a ke taruwa a gaban mu. Ba kowa bane za mu iya ganewa cikin sauki. Wanga mutumin abba ka sani ba? Kai ban gane shi ba. Malam Hudu kuma shehu kamanta. Shehu na gidan malam wannan Shekara ɗaya da ta wuce wani baka kuɗi ka kai ka gano. Oh! Kada in ci wanda ya shi ta yi aure. Ta haihu ne? To a taimaka mai da kuɗin suna. Na wannan bakka ka bashi. Alhaji kuma me ya kawo wannan magana? Alhaji a musulunci an ce ba kyau ka yi kyauta da hannun dama hagu ta san kayi. Ina jin na karanta shi ni kaina a cikin Shindo Allah malam dakata ba abin da na tambaye ka ni ma wannan na san ne. Mi no na tambaye ka ne nawa na bakka ka bashi. Nawa na baka ka tai ka bashi. Alhaji da dai an bi maganar hadisin nan. Shindo Allah baka faɗan mun ko sai na san an wulakanta ka gurin ka. A ba sai an yaka ba. 200 ga bani. Nawa ya baka malam shi? 10,000 ya bani. 10,000 ya baka? 10,000 Haka an kai. Sai 10,000 da bashi. 10,000 ka bashi. Kuma kai ma ka san 10,000 ka bashi. Tabbas 10,000 da bashi. To me yasa ka bashi 10,000? Ina sauran kuɗin su kai? Na saka mai su a banki ne. Wallahi tunda naga yana cikin sai naje na saka mai su a banki. A to alhamdulillah da amma suna ya zo. A je kawai a ciro su. To yanzu ku tai ku ciro kuɗin abu. Ko ba su ciwa? Ka gane? Bankin nan an samu matsala wallahi ta kone. Bankin ta kone. Wallahi banki ta kone. Bankin an ta kone. Wallahi ranka ya dade. Kaga lokacin bankin nan da ta Wa amma ji wannan ne ka kalle ni. Ina ba ku dance ne ka gane Alhaji. Ina zuwa na bashi 10,000 sai na kai 180 da 180 banki. Kawai sai bankin nan bayan kwana uku kawai ya kama ci da wuta aka kira yan kwana Alhaji. Ji kake ana kashe wutan nan mutane sun zo da jinkiri. Ji kake wani ya dauki dutse da ya mandala mu wani dan kwana anan. Su kafin ka ce wani abu ya suma. Wallahi haka ranka ya dade aka zo kawai kafin ka ce wani abu yan kwana nan suka fara gudu. Ka fahimta? Da aka zo haka wallahi wani da ya haka ya ce a'a ranka what ashe gaskiya tana da daci ashe gaskiya tana da rana magaryaci ba za ya yi dace magaryaci ba za ya yi suna ba ko da ya yi ma ba zai tasiri ba
ba gida ba ni ba mota ba, ba mai tara dukiya masu yawa ba. Baba na shi ba gamna ba, ba shugaban kasa ba, ba kuma memba ba. Ban je makaranta mai tsada ba, ban je Dubai ba kuma ban je London ba. Gidanmu ba a GRA ne ba, ban ɗauki selfie na sa Instagram ba. Ko za na zan masaniyar ware, wallahi dai ba za na zan makaryaci ba. Ashe gaskiya tana da daɗi. Hala yaya ka za a auren? Ita ce. Yaya ka ce? A to shi kenan yayi. Ai, alhajin yana ta nan ko? Ya alhaji. An yi noma kenan. To shi kenan yayi. Malam Shehu kuma kai sai baka dawo ba, sai na ji shiru. Ai ga dai mallam dauke da sauran bayani. Ya zo yin bayani. Akan maganar akwai bulalu da a matsayin sadaki. Dama al'amarin ɗayan biyu ne. Ko kuɗi ko ai bulala ko? Yanzu yadda za a yi za a fara dukan kenan. Oke kai ne za a yi ma bulala? Kasan an ce sadaka ta jariya. Kuma kai ma ka yi namijin kokari na mubarak da kuma bulala da Allah. Fada a rijiyar soyayyar ta, cikin dare na ta tunaninta. Na ɗan waya na leka shafinta, na Instagram har ma na Twitter. A nan na kalli dukkan hotonta, nai na'am da kyawun surarta. Nai DM na ce kin haɗe 'yan mata, ta godiya mai requestin nambarta. Farin ciki ya kama zuciyata, ji nake yi kamar ba ni ne ba. Ashe gaskiya tana da daɗi, ashe gaskiya tana da ɗaci, ashe gaskiya tana da daɗi. Alhajin Allah. Wallahi muna ta sama ne. A ka hayo kawai kakka mai. Muna sama ai duka har da masu ansan sadaki. Sun kawo sadaki. Ka hauro kawai. Sura ɗaya. Sura ɗaya kwantawa za ka yi. Sura ɗaya kuma. Sura ɗaya. Alhaji ka bar ɗayan nan a matsayin kisa billah. Abin Allah baka. Ya hujjabi. Alhaji Gazali. Ya hujjabi. Malam Hudu. Ya Alhaji. Allah kai na Allah. Ai shi kawo. Ya na gaida kai janan ne da Allah. Muna ko. To Allah shi sauke. To Allah tunda abun ya zo da sauki dama na bukin gani ban kudin ga in bashi kaga tunda hannu da hannu sai mu daura auren ga auki ko. Ina bashi ya baka mu ga malam ya taho ya baka saboda a daura auren ba aka na annan ba. Ban kudin in bashi ko. Bakan to ko Malam Hudu. Haka malam. Malam Hudu baka saka baka ne. Kai da za a duwar ma wannan kuma. Thanks for watching. Be sure to hit that like button. Click the videos on the left to see the previous videos, and click the button on the right to subscribe to this channel for more videos. Alright guys, I will see you next time.